Rana Daya Episode Natara Episode 9 Shatima yayi shuru tamkar mai nazari har manar ya soma zaton shawarar shi ta shiga har yana cewa kai nazari da kyau abokina sai ga Shatima ya bude ido sannan ya kalle shi yace ba wai na gamsu da shawarar ka bane ina tunanin yadda za a yi fadan karshe ne tsakani na da Sohaja don tabbatar da yarinyar nan tana cikin mata hudun nan da na gani a cikin bacci na sai yanzu na tuna ban fada maka ba akwai wata mafi kankanta a cikin matan mafarki na babu shakka Salma ce tsaki Munir ya ja sannan yace Allah ya taimaka Shatima yace da ma haka kace tun dazun da yanzu mun kusa gidan kaka Munir cikin jin haushi yace ni babu inda zan fita bacci ma nake ji Shatima yace gurin kaka dole ka zo mu je in na samu goyen bayan ta kowa dole ya lafa mun sai dai ina ji a jikina ba za ta bada hadin kai ba ita ma Munir yace Allah ya saka ta amince Shatima ya miƙe don Allah tashi miji ko da zuga ta kai kaji abokina haka dai ya gaji da matsin Shatima ya tashi suka fita to Allah ya sa bata kai ga shiga cikin daki ba lokacin da suka yi sallama a falonta bayan sun gaisa Shatima ya shiga kame kame ya rasa ta inda zai bullo mu al'amarin yace kaka na san dai muna tare ko me nazo da shi ba za ki kware min baya ba Raja ta ce kai magana kai tsaye ni bacci nake ji in shiga ciki don ka taki sa'a yau anan nayi sallah yace ai ko kin shiga sai na biki dama dai ta hudun ce na samu shine nake son ki sa baki a june ta cikin bikin sai ku ta hada fuska kai ba na son mai da bara bana an riga an wuce na san tunda kai uku ai dole za ka yi ta hudu amma ka bari sai can gaba yace haba kaka don Allah ni gara kawai a hada rana daya da masu hudu na gani a cikin mafarki na ta ji hatsaki mafarkin ka na banza tunda kai ba annabi bane ba wani tabi'i ba ko malami har wani mafarki ke gare ka Munir yace shine ni ma na gani da an yi magana sai ya ce mafarkin shi Shatima ya dubi Munir haba abokina kai fa ka san komai ya dubi kaka wallahi yarinyar mareniya ce na san ki da tausayi tace ni har a fada min maraici eh ni da ubana ya mutu tun ina ciki uwata kuma ran da ta haife ni ta rasu Shatima yace to ni dai ki hakuri in alhaji na yazo ki ce kin yadda sai ta so mai yunkurin miƙewa Munir yayi saurin miƙa mata sandarta ta amsa tare da fadin nagode dan nan ka je gida gurin iyalanka ka fita batun wannan uban wautar Shatima ya taimaka mata har cikin daki yana ƙara roƙonta amma sam tiki magana to bayan ya sauke Munir ya nufi gida bai zaci zai samu haje shi a falo ba tunda sha ɗaya ta gota bai ma lura tana nan ba sai da ya nufi saman shi ya ji an ce kai zo nan gaban shi ya faɗi don tun jiya ta fara faɗa mishi cewa tana son ganin shi da safe a gurguje ya gaishe su wai yayi latti da yamma ma haka yayi ta goce mu haduwar su yanzu kuwa an rutsa shi ya zauna gabanta gani hajiya ta ce wai ka manta na ce ina son ganin ka ne kake ta yi min goce goce ya ce a'a abubuwan ne ki hakuri ta ce ni ban yi fushi ba amma zan yi matsawar ka kasa faɗa min gaskiya ya ce ai ban taɓa yi miki ƙarya ba hajiya ta ce to menene gaskiyar zancen da momiyo ta faɗa min wai ka samu mace ta hudu haka ne ya ce haka ne dama da safe zan zo muku da batun ya daure ya kau da tsoron shi ya faɗa ta ce to wannan karan babu hannuna a ciki ka ji na faɗa maka ya ce hakuri zaki yi hajiya in na cike ai ba saurin inda zan saka wata ko ta ce tun da kai naga kamar na mamaji ne sarkin mata ai in ka hango wata za ka iya zuwa ka saki wata ka shigo da wata ya ce haba hajiya kar ki yi min fatan haka ki daure ki samu abin albarka gaba daya ta miƙe
tare da fadin ba zan sa ba dama kai nake jira in ji tabbaci in haka ne in ce maka ba da yawo na ba ta nufi dakin mai gidanta ta bashi nan zaune turus ya rasa tunanin dizi sai miki yana rangaji ya nufi saman shi zuciyar shi bata taba mai zafi irin wannan ba gani yake kamar gari ya fasa auren sauran ma guda ukun ya auri Salma kadai domin ita ce ya dauki alƙawari tsakanin shi da mahallicin shi zai taimake ta ya kalli abincin shi ya kauda kai ya nufi gadon shi ya fada rubda ciki ya kifa kanshi a kan filo rabin kanshi ya suma ciyo ya rasa tunanin da zai yi a haka bacci ya suma fisgar shi can kuma sai ya suma jin sanyi ya ja bargo abun kamar wasa sai jiki ya zafi haka ya kwana yana jin agogon shi yana kiran sallah amma ya kasa tashi kanwar shi Badi'atu ta zo kawo mishi abin kari sai ta ganshi a burgo yana tarwar sanyi ta ce yaya yaya da kirir ya ce kira man Hajiya da gudu ta sauka tun daga benin take kwala man Hajiya kira a falon Alhaji ta same su tana kokarin hada ma Alhajin shayi a tsorace ta wayo ta ce menene ta ce yaya ba shi da lafiya Alhaji da ke cikin ɗakin baccin shi ma ya fito da sauri ba shi da lafiya kuma Badi'atu ta ce eh yana tarawar sanyi gaba ɗayansu suka nufi saman sun tsorata da ganin yanayin shi domin gaskiya ba shi da yawan ciwo a tare suka bude bargon ya kanannade jikin shi yana tabari Alhaji ya kama shi ya tallafo mishi kai babana me ke damunka Hajiya ta ci Badi'atu maza ki taso Mustapha ya fito da mota yi sauri ta tafi da gudu uban ne ya tallafe shi suka sauka kasa zuwa mota Alhaji ya koma ya cire malum-malum ya sa jallabiya ya dauki kudi asibiti mafi kusa suka je ana shiga da shi likitan baya nan Alhaji ya haufada yana cewa wani irin likita ne har yanzu bai zo asibitin shi ba Nose ta ce ya hakuri Alhaji bari a kira shi gidan shi babu nisa sauran nurse kuma suka sashi a gado don yi masa taimakon farko sun duba shi suka sa masa ruwa tare da allura iyayen da Mustapha kaninsa suna tsaye a kan shi suna yin masa sannu har lokacin jikinsa yana ruwan sanyi gashi ba su rufe shi ba kuma sun kunna fanka likitan ya shigo da sauri ya ba Alhaji hannu suka gaisa Alhaji ya ce haba likita bai kamata a ce baka fitowa da wuri ba asibiti mai zaman kanshi a ce an zo babu likita ya ce kai hakuri Alhaji jiya sai kusan karfe 3 na dare na bar asibitin nan mutum uku muka yi wa tiyata ya isa gaban Shatima ya soma da duba idanunsa yana tambayar abin da ke damunsa Alhaji ya ce to mu dai lafiya ya kwanta jiya Hajiya ta ce ni da har magana mun yi da shi kafin ya kwanta din ma likitan ya taba jikin shi ya ji rau da zafi ya dubi su Alhaji ya ce ku dan zauna a waje suna fita ya cire ma Shatima ruwa sannan ya taimaka mishi ya cire rigar jikin shi Shatima ya ce sanyi nake ji likita ya ce karka damu zaka daina ji yanzu ya kalli nurse din da ke tsaye ya ce mata ta kawo mishi wata allura ya fada mata sunan allura ta fita ya maida masa ruwan yana ci gaba da yi masa tambayoyi bayan an kawo allura ya yi masa ita a cikin ruwan sai ya ce karka damu gajiya ce da zirga-zirga sai kuma rashin bacci yanzu za ka yi bacci ka huta a nan zuwa jibi za ka wasake sarai Shatima ya yi saurin kama hannun likitan mai kokarin fita ya ce likita don Allah ina son ka yi wani taimako daya ni ma dai taimakon zan yi sai likitan ya dawo ya tsaya Shatima ya ce ina son ka ce ma iyayena damuwa ce ke tare da ni don haka kada suke yawan matsa mun kuma ka ce musu su tambaye ni damuwar don su yi saurin kauda mun ita saboda za ta iya haifar mun da wani ciwo likita ya ce amma kai lawyer ne ko Shatima ya yi dan yaki tare da fadin a'a likitan ya ce to ka iya tsara magana zan fada musu haka din tunda ba cewa kai a ce kana da wani ciwo ba
ya leka ya ce Alhaji za ku iya shigowa. Suka shigo, Allah sarki iyaye duk sun da musu ji me ke damun dan su har suna hada baki gurin tambayar likitan me ke damun sa. Yace akwai rashin samun isasshen bacci, zirga zirga da kuma gaja, sannan kuma akwai wata damuwa a tare da shi wanda yake fada min ita. To ya kamata ku santa don ku yi gaggawar raba shi da ita, domin za ta iya haifan masa da katuwar matsala. Suka ce to likita, za mu bincika. Yana fita, Hajiya ta ce Shatima, me yake damun ka ne ka boye mana? Alhaji ya ce haba Hajiya, ki bari tukunna ya samu sauki mana, zai fada mana kuma za a magance ta. Shatima na jin su yi lamo a hankali, naman jikin shi ya daina rawa, bacci ya kwashe shi. To labari ya watso a dangi cewa Shatima yana asibiti. Nafisa ta samu labari, hankalinta ya tashi, take ta fasa zuwa makaranta, ta ce mama ba zan jira ku ba, bari in je in gan shi. Ita ce ta fara zuwa a cikin amaren Shatima. Lokacin ta zo, Hajiya tana zaune a bencin kofar ɗakin da wasu ƙawayenta. Nafisa cikin kunya ta durƙusa ta gaida su, ta kuma tambayi jikin nashi. Hajiya ta ce da sauki, ki shiga yana dai bacci, Mustapha ma yana ciki. Tana shiga, idanunta na kan shi, yana kwance sambal, jikin shi babu riga, tausayin shi yasa idanunta kawo ruwa. Ta kalli Mustapha, yaya me yake damun sa? Zazzabi ne kawai, karki damu, da ya farka zai warware. Murya tana rawa ta ce Allah ya sa haka, Allah dai ya bashi lafiya. Mustapha ya tashi daga kan kujerar da yake zaune, ce ki zauna. Ta ce a'a, da ka bar shi. Ya ce a bari dan fita in miƙe kafata. Ta zauna, shi kuma ya fita, ta tsura mahallin ta shi ido, a ranta tana godiya ga Allah da ya zaba mata Shatima a miji. To lokaci-lokaci mutane na shigowa duba shi su fita. Iyayen Nafisa suka iso har su Hamida, dauke da kuloli da kalolin abinci da kayan shaye-shaye. Su kansu masu asibitin sun shaida cewa dan gata ne ya zo jinya asibitin su, tunda ba a yi awa shida ba, amma motocin da suka shigo ba a magana, abokan Alhaji, ƙawayen Hajiya, ga kuma dangi. Hakan nan sai waya ake buga ma jama'a, ana faɗa musu Shatima yana asibiti. Nafisa ce ta ce ma Mustapha lokacin da ya dawo ɗakin, ban ga Munir ba. Ya ce aiko, ina ga bai sani ba. Nan take ya kira shi ya faɗa masa, ashe kuwa bai sanin ba? Ya ce yana ta buga wayar Shatima ba a ɗaga ba. Mustapha ya ce duk wayoyinsu suna gida, bari ma ya je ya ɗauko. Ya fita, ya faɗa ma Hajiya ta ce ya je ya ɗauko. Ya samu miskol sama da 30. Yana duba ne ma ya kira lambar Aliya da aka sama My Love, ya faɗa mata. Ya kira Sweetie, sai ta ɗaga ya ce Amna ce? Ta ce ni ce Nafisa. Mustapha ce okay, ya kashe, ya samu ta Amna, ita ma ya faɗa mata. Ta ce me ke damun shi? Ta tambayi sunan asibitin, ya faɗa mata. Ya kira kaka, Maryam ta ɗaga. Ya ce Maryam, ki ce ma kaka yayi Shatima yana asibiti. Kaka ta ruɗe, ta ce Maryama ta kira shi. Da ya faɗa ma Hajiya, nan ta rufe shi da faɗa, ta ce wa ya ce ya faɗa ma kaka? Sai ko ga kiran kakar a wayar Hajiya. Ta sa Maryam ta kira, tana ɗagawa ta ce maza ke sa a zo a ɗauke ni in ga jikin ɗan nan? Hajiya ta ce da kin haƙura, jikin nashi da sauƙi. Ta ce a'a, ban yadda ba, a zo a kawo ni, jiya ban yi baccin kirki ba, na rasa me ke damuna, ashe jikinsa ne. Hajiya ta ce shikenan, gashi nan zai zo yanzu. Ta kalli Mustapha, sai ka je ka ɗauko ta, tunda kai ka tada mata hankali. To Aliya tana asibiti lokacin da Mustapha ya kira ta, ya faɗa mata ciwon angonta. Duk hankalinta ya tashi, ta so ta je gida ta canza kaya, amma zuciyarta ta faɗa mata ciwon da aka kwantar da mutum, kuma har aka kira ta aka faɗa mata gaskiya da matsala. Don haka ta ɗauki uzuri,
sannan ta rubi kawata Aisha tace kina ga in tafi a haka tace ki je mana ai kayanki a goge suke tsaf ta kira Manir ta tambaye shi asibitin ya fada mata yace shi ma zuwan sa kenan tace in ta zo za ta kira shi shi ma Manir ya samu asibitin cinkus da mutane don ma wasu suna tafiya ya tsuguna ya gaida Hajiya kuma ya tambaye abin da ke damun Aminin nasa har ya ƙara da cewa jiya har sha ɗaya saura suna tare lafiya Hajiya tace ikon Allah kenan ai baya ba ta da kadan ko mutuwa ce ma haka ne ka shiga yana bacci ya shiga sun gaisa da Nafisa yaji yana taba jikin abokin nasa a sassan wuyan shi yaji jikin babu zafi har yana zufa duk da fanka da kuma AC da suke ta aiki ya kalli Nafisa ke ce mai jinyar ta yi murmushi tare da sunkuyar da kai tace ka zauna za ta tashi ya nufi kujerar da ke can gefe mai zaman mutum uku da yake ɗakin amenity ne bai fi mintuna hudu da zama ba kiran Aliya ya shigo ya daga tace na zo bakin asibitin ya ce to gani nan fitowa